ga ta nan zuwa. Ta nagode dan nan. Nagode. Sannu baba. To, da mu kai ne ka zo neman. wallahi baba kuma. Wato yan nan ba komai bane yasa na zo wurinki. Na dade ina ganin kina giggilma a garin nan. Ni kuma yau Allah ya yi cikar ranar da zan zo in bayyana miki sirrin zuciya na. Yan nan. Sanki nake. Sana kuma baba. Aikin ganna tsoho ne amma budurwan zuciya nake da shi. Bashi ba matsala shikenan suwiti na. Kalmar suna da kake kira da haka? Kai, ai sai lai dariya. Alhamdulillah. To a fara yana ba wani matsala ko? Matsalan damun ba wani mai yawa bane suwiti. Allah to me ne shi ka haka? Damun bikin wata kawata ne zami kuma ban yi anko ba. To, kamar nawa ne ankon? Zanin 45,000, takalmi 15,000, jaka 30,000, gyale kuma 25,000. Ina wato kin san dai shi lamarin rayuwa. Aka ce miki kin ga yi wa budurwa kayan sallah. Dinki haka kawai. Ankon biki shiga wurin mun iyaye ne. In ji ubanwa. In ji ubanki.